Sirrin amarya. Amarya an binne wa yake sanya tona harka ta tuba in aka rike a ji daɗin rayuwa. Sirrin amarya. Ka kunci da damuwa in garkuwa ta sha maki cikin so da shakuwa. Sirri na ɗa ya tambata ne a can cikin uwa. Sirrin amarya a gurin angon take ƙara ɓoyuwa. Hayya hayya menene yake so ya faruwa? Ƙaramar magana ce yau take so ta ƙara yaduwa. Sirrin duniya sam shi baya koyuwa. Halin ɗan adam yayi laifi ba shi yarda ba. Komai lalace duk Hafiz. Dan Nabila ta ƙi ta yi magana. Zan faɗa. Zan faɗi wannan gaskiyar. Ko da kuwa zan rasa mutunci da idanka da zuciyanka. Amma zan faɗa. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. A'a. Fa Nabila. Bai kamata ki shi komai ba a titi irin wannan yanayin halin da ake ciki. Bai kamata ba. Hafiz sai na faɗa. Faɗa Hafiz. Lokaci yayi da komai zai bayyana. Sai na faɗa. Habib shine uban cikin da yake jikina. Babu yanda bamu ba don mu zubar da shi. Amma Allah ya nashi ikon shi. Shine uban shi. Hafiz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Inna lillahi. Hafiz, ka cuce ni. Me yasa zaka maka? Wannan ita ce sakayar amintan da zaka min kenan? Dole da su! Ka zo! Ka zo da Allah! Ni ban cuce ka ba, ba abin da na ma. Kuma sannan ban ci amanar ka ba, don haka ka sake daga murya ka ce na ci amanar ka. To idan baka ci amanar ta ba, uwarka kamun? Ka sake zagi na fa. Na zage ka. Ka sake zagi na. Saboda ba ni zaka blaming ba, matarka zaka je ka blaming.
soyayya ce inda na faɗa ma babe. Idan kana wani kan baba kana wani takama kana gani wai zaka ce zaka shage ni, matarka zaka je ka blame ba ni ba. Saboda ni na fara sanata, kuma in ma wani abu ne ya shiga tsakanina da ita a waje ne kafin ta zama matarka. Saboda haka kakka sake daga mu hannu kuma kakka sake daga mu murya. A cikin gidana? Ka zo har cikin gidana ka ringa gaya min irin wa'annan maganganun? Then so what? So what? Kai? Habib, ni kamara? An mare ka. Ni kamara? An mare ka. Sun ga abin da nake. Na shiga uku. Wace irin rayuwa ce wannan Labila? Me yake faruwa ne? Babu abin da bai faru ba Halima. Komai ya riga ya faru. Ta ya zan sani? Ai sai kin faɗa mini. Na cuci aurena, na cuci mijina, na cuci zuri'ata. Halima, na cuci asalina. Saboda me? Saboda na shigo gidan mijina da cikin wani. Me kike cewa? Halima, wannan shine gaskiyar lamarin. Anya kina da hankali kuwa? Ba ni da shi. Halima, ban san me yasa na aikata ba. Ban san me ya janyo ni na aikata wannan fasikancin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabila, wace irin zuciya ce ta ɗebe yake? Shin ke wace irin mace ce? Shaidaniya ce ni. Shaidaniya ce ni Halima. Ba ni da wani suna da ya wuce haka. Lallai babu shakka. Ko a cikin shaidanin ke babba ce. Haba Labila, me yasa za ki wulakanta kanki kuma ki wulakanta aure fa? Haba, sannan kin wulakanta mijinki. Me yasa? Me yasa? Wallahi ban san abin da na aikata zai haifar da wannan matsalar ba. Tuntuni mun so mu zubar da cikin nan amma hakan ya ki yiwuwa. Me yasa shi wanda ya aikata miki hakan bai aure ki ba? Baya so na Halima. Me yasa kika yadda da shi alhalin kin san baya son ki? Ban san cewa baya so na ba. Sai bayan bukatarsa ta biya a kaina. Babu shakka da na san haka zuciyarsa take da rashin adalci. Da ban yadda na bashi kaina ba. Waye shi? Dr. Hafiz. Dr. Hafiz? Wannan mutumin ashe kura ce dauke da fatar rago? Ya wuce duk yadda kike tunaninsa. Na tsane shi fiye da yadda kike tunani. Kuma wallahi Halima sai na rama abin da ya min. Ta yaya? Ta yaya? Na ji duk abin da ka aikata. Na sani. Na san dama dole za ta faɗa miki. Saboda ba ta da wata aminiya kamar ki. Na tsane ka. Na tsani ganin ka. Abin da ka aikata ba daidai ba ne. Daidai ne. Daidai ne Halima. Ki faɗa min menene na aikata wanda ba daidai ba. Takura ta ne ko kuma tilasta ta ne? Amma kai macuci ne. Halima kenan. To ki sani duk yadda ke kallo na haka kuma ba zan taɓa canzawa ba saboda ki. Sannan ina mai gargaɗin ki kada ki ci gaba da magashin kunna domin zan iya aikata miki fiye da yadda na aikata mata. Za ka kashe ni kenan. To wallahi sai ka kashe ni. Tunda wannan shine burinka. Halima! Dakta ya haka. Kike yi kuta ba ni da tarki
domin duk wani abu da ya haɗa ni da imani na yi hannun riga da shi. Hafiz kenan. Ai ban san cewa kai ɗan maciji ne ba. Jikinka kyakkyawa, zuciyarka mummuna. Ban san cewa kai ɗan kunama ba ne, harbi kaɗai ka iya. Ban san cewa kai ɗan asara ba ne ba, hawaye kaɗai ka iya sawa. Sai yau. Ki kira ni da duk abin da kika ga dama. Zan amsa domin na cancanci hakan daidai nake da shi. Shiga uku, wallahi wa inna ilaihi raji'un. Sirrin amarya an binne wa yake sanya tona, harka ta tuba in aka rike a ji daɗin rayuwa. Hafiz. Hafiz. Wai me kuka yi masa ne? Kashe shi na yi. Eh? Kashe shi na yi saboda bana buƙatar shi a rayuwata. Ya ɓata min rayuwa, ya ɓata min suna, ya ɓata min komai. Amma bai kamata ki kashe shi ba, Nabila. Bai kamata ki haka ba. Wannan matakin da kika ɗauka mummunan mataki ne, haba Nabila, ki gan shi fa. Mummunan mataki? Idan wannan shine mummunan mataki, to lallai na ɗauki wannan matakin ne saboda tseratar da rayuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na kawo kaina, gashi kun saka ni a masifa. Ban ji komai ba, ko da kuwa hukunta ni za a yi. Ina nan shirye da haka, na tabbatar da cewa na yi abin kirki, kuma na yi abin da ya dace. Menene abin da ya dace? Abin da na yi shine kashe Dr. Hafiz. Ko ba komai, na rage mugun iri a duniya. Barin irin su Dr. Hafiz a duniya mugun iri ne. Ashe baki da hankali Nabila? Wannan abin da kika ai hauka ne. Hauka? Hauka na yi? Matukar hakan zai sa ka karɓe ni kuma kai haƙuri da ni, to babu shakka zan rayu cikin aminci. Aminci? Ai babu wani aminci da rage tsakanin da ke. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa a yau din nan aure na ya zo ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sirrin amarya an binne wa yake sanya tona, harka ta tuba in aka rike a ji daɗin rayuwa. Yanzu yaya zami? Ta yaya za mu samu damar fitar da gawa daga cikin gidan nan? Halima, ban sani ba, ban san ya zame ba. Ga takardar sakinki. Na sake ki saki uku. A'a, Habib, kada ka yanke min hukunci irin wannan, kai haƙuri don Allah. Wannan shine hukuncin da ya dace da ke, saboda ba zan iya zama da ke ba. Sannan kuma ina mai gargaɗin ku ɗauki wancan kayan ku fitar min da shi daga cikin gidana, don ba zai yi ku sani a cikin shirman da kuka aikata ba. Wallahi babu inda zan je, Habib, ina tare da kai. Babu inda zan je, kuma dole ka karɓi cikin da yake tare da ni, duk duniya sai ta shaida haka. Haba masoyina, irin wannan kallo haka kamar zaka cinye ni? Kin kasance a gare ni tamkar baƙuwa mai tsaraba. Shi yasa a duk sanda nake tare da ke nake jin kaina ke da. Kai ko? Ina son ki.
ina ƙaunar ki. Nabila ta. Sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya. Nabila tana dauke da ciki. Ina nufin cikin da yake jikin Nabila matarka, amaryarka, wata 3. Habib, ina buƙatar mai magana. Ina so mai magana yanzu. Ka faɗa min me yake faruwa? Haba Habib, idan laifi na ma, kai haƙuri. Kaka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai. Kaka manta kamun alƙawarin bani kulawa. Kamun alƙawarin bani soyayya a kowane hali. Amma kai macuci. Ka cuce ni ban cuce ka ba. To idan baka ci amana ta ba uwarka ka mu. Tsoron Allah, tsoron Allah mai za ka mutu. Sirrin amarya.